da'awar salafiya ko wallahi in kai rago ne ko to kama tuba, shigowa kama laifi ne, ka tuba kawai. Don haka na zo muku da wannan littafin gashi ara'ul imam al-albani at-tarbawiyya, zan karanto muku wasu nasoshi ko yau ko gobe lokaci ya bayu. Albani yake cewa na farko sai ka sadaukar da kanka, jikinka, dukiyarka, bukatarka, ka gabatar da ita a bisa bukatar, ka gabatar da bukatarka, bukatar addinin al'umma, bukatar tafiyar, bukatar da'awa a bisa taka bukatar. To gaskiya ko duk wani saurayi da ke da'awar salafiya yana cikin wata kungiya yana yaudarar kanshi ne, don duk wata kungiya an kafa ta ne da sunan za a yi wa addini aiki, amma ƙarshe kowa ya newa aljihun shi ne. Inda za ku gane, ga masallacin kungiyarku za a yi sallar juma'a, babu man fetur, liman yana da miliyan 50 a account, a cikin gidan shi yana da 100,000 cash, amma sai aiko cewa a yi marmaza jama'ar da suka zo a nemi taimako. Wallahi ƙarya ike, ba dai da'awar salafiya ba, amma yana da'awa dai sunan da ya sa mata. Da'awar salafiya is about sacrificing every aspect of life. Duk abin da kake da shi a rayuwa, annabi ya sadaukar, abubakar ya sadaukar, umar ya sadaukar, usman ya sadaukar, kuma za ka sadaukar da abin da shi ne kake bukata. Lan tanalul birra hatta tunfiqu. Ana matukar bukatar makaranta, kai kuma kana matukar bukatar gida, sai ka ce ga gidanka nan ya zama makaranta, ka ci gaba da zama gidan haya, sai dangin kaje a haɗo maka tsofaffi. Kai hauka kake yi? Yan izala sun yi maka asiri, sabon gidan za ka tare, ka ɗauka ka ba su kai ka ci gaba da zama gidan haya. A wani addini aka taɓa yin haka? Sai ka ce addininmu. Ba addininmu ɗaya da ku ba. So wallahi jama'a, da'awar salafiya ko wallahi ku kiyaye, in ya zama ɗan shi'a yana cikin gidan shi za a ce a kawo taimako ya siyar da gidan ya kai kuɗin. Me yasa ba za mu tarbiyyanci ahli sunna haka a ƙasar nan ba? Ana tarbiyyar su ne da shi'a da sunna, wace aka fara yi kafin kowace sunna. Amma har yanzu su 'yan sunna ba a yi tarbiyyar su yadda za su iya sadaukarwa ba. Ka je ka ga 'yan sunna suna da manya-manyan gidaje, 'yan shi'a suna da gidaje na kaskanci da kaza, amma zai ɗauki kuɗin ya siyar saboda za a gina markas ɗinsu. Amma in ka sake ka ɗauki naira 50,000 a cikin miliyan 100 da kake da shi, sai a tattaro maka dangi, wasu tsinanin tsofaffi tun daga ƙauye su zo su zauna. Kai kana hauka ne? 'Yan izala za su yi maka wayo? Hauka kake yi? To ya kamata kowanne ya san cewa sai ka gaya wa danginka matsayinka a wurinsu da matsayin da'awarka, su san cewa da'awar ta fi su, ta fi kowa, ta fi ka kai kanka. Amma ba haka ba, ana cikin tafiya sai gawa na ya goce. Me yasa? Wata matsala ta faru, tsofaffi sun taru, an ce kai kana hauka ne? Kana hauka ne kai? Wallahi da'awar sai an sadaukar. Kuma duk ƙaryar banza ce ake karanta wa mutane da ake cewa abubakar ya yi kaza. ƙarya ce? Usman ya yi kaza? Talha ya yi kaza? Zubairu ya yi kaza? ƙarya ce ko gaskiya? Gaskiya ce. To kuma muka ce da su muke koyi. Talakawa ne suka zo wurin annabi, ya shiga gida ya fita, ya shiga ya fita, sai dawo ya zauna cikin damuwa. Sai manzan Allah ya rasa ya za a yi, to yanzu bari a nemi taimako. Ma'anar wannan da ya shiga gidan shi akwai, zai dawo ya kaddamar da taimako? Sai ce jama'a a tara bayan Allah nan. Can kuma sai jama'a suka yi shiru, sai damuwar annabi sai ta fita ɗazu. Domin ka tambaya an baka da kunya, balle kuma an hana ka. Yanzu annabi ya ce a bayar kuma an yi shiru. Can kuma sai wani ya ɗauko abin